ya ake ciki ne. Samun data ta dare. Madalla. Wannan mari an wanke ko? Allah an wanke ta. Allah ya ta mun yawa. Allah haka da amma dai ba damuwa. Wannan din ma in an samu da almajiri. ba bai nawa ne kudin ka? Naira 50 ne. Allah ya sa magani ya ma aiki. Ba. An ba ka canjin. A ba. Ya ba sa aiki. A gode yau ga. A tauna a sha da ruwa. A tauna sai a ne abinci da ruwa. Dan mama ne wani shi ne. An fito. Rabi nan ku ne ba na son fito su. Ba a yake cikin ne mutane suna ba. Daga ku da ma ayi ran waje. Allah biya nan ma. Bari in kun je gida ma ku ba su. Dan mama. A mai gwagwani kuma samun ta 500. Zai Allah ka samun bori. Akwai bori ne. A kai dabino ni nawa muka ci. Ka hada min da dabino mana. Ya kwakwa ni mai yi ta didire yau sallah. Bari a dan kara ma dabino wannan kyauta na baka amma kwakwa ta 500 ce. Ba komai. To nawa ne kudin ka? Gaba ki da 2700 ke. 2700. Dubu uku za a baka. Na gode. Oke, ina zuwa bayan ya mai data da Allah dan ban canjin nan da Allah wallahi ya ci dina ne na manta shi a gida wallahi